tahirin. Yanzu mun gwada muku yanda ake arwalla, kuma sai mu gwada muku yanda ake wanka. Wankan musulunci iri biyar ne. Akwai wankan janaba idan janaba ta kama mutum, akwai wankan haila idan haila ta kama mace, akwai wankan jinin nifasi, jinin aihuwa, biki idan ya kama mace, idan mace ta aihu ta gama jinin aihuwa, akwai kuma wanka na musulmi in Allah ya karbi ransa in mutum ya rasu, wanka na gawa, da kuma wanka na mutum wanda yake kafiri ya shigo musulunci a yau yana wanka na shiga musulunci. To wanka na wanka na janaba in me yake kawo wankan janaba shine idan mani ya fito ma mutum, kai namiji ko mace, wataƙila kayi kwana ne da rana kayi mafalki sai kai mani ya fito maka, ko kuma mace kin yi kwana kika yi mafalki kin sadu da namiji sai kika ga mani ya fito miki, wandan ki ya jike ko kuma wandan ka ya jike, to sai mutum yayi wankan janaba. Ko kuma namiji kana da macen aure sai ka sadu kai kwanciyan aure da kai da matanka, to da kai da matarka duka wankan janaba ya kama ku. Ko kuma ke mace kin sadu da mijinki kenan kima wankan janaba ya kama ki. Saboda addinin musulunci addini ne wanda yake mai kyau mai alkhairi. Allah yake wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance a cikin hali na janaba to ku yi tsalki. To malamai suka ce ko da namiji da matar shi sun sadu, ko da ba a hidda maniyi ba, ko da ba a inzali ba, sai an yi wankan janaba. Saboda mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake idza jalasa baina shu'abiha al-arba'a thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Duk lokacin da namiji ya kwanta a tsakanin kafadun matar shi, to ko da sa'an ya bata wahala, ko da wani abu bai hito ba, to sai sun yi wankan janaba. A wani hadisi kuma idan wannan abubuwan guda biyu, yanka guda biyu suka haɗu, kenan sai an yi wankan janaba. Al'ummar musulmi, wankan janaba yanda ake yin shi haka ake yin wankan haila da kuma wankan biki da kuma wanka na ranar juma'a. Kai wankan musulunci duka iri ɗaya ne, amma niyyaki ake bambantawa. Ya ake yin wankan janaba? Dan uwana ka biyo mu, yar uwata ke biyo mu, kwantar da hankalinka. Na farko in kana son kai wankan janaba, ko kuma ina son in yi, ko kuma kina son ki, sai mutum ya samu ruwa masu kyau, ruwan da masu tsalki ne, wanda ɗanɗanon su bai canza ba, ƙazanta ba ta shiga cikin su ba, launin su bai canza ba, ruwan da ba su yi wari ba, ruwa na ƙwarai, in ma ruwan rijiya ne ko ruwan famfo ne ko ruwa ne masu kyau dai wanda ake aiki da su dai. To yanzu sai ka in ka tuɓe ka ɗebe tufafin ka ɗebe wandan ka ɗebe komai naka, sai ka ɗau niyya za ka wanka na janaba in janaba ce. Yanzu sai mutum ka juya wannan kwanan da ke da ruwan haka, ka juyo shi haka, ba za ka sa hannuwanka gaba ɗaya, a'a ya kamata ka juyo su haka, ruwan ka wanke hannuwanka sau 3. In ka wanke hannuwanka sau 3 ka gama, saboda mi kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, Allah ya yarda ita. Aisha take كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة يبدأ فيغسل بيديه ثم يفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه ثم يتوضأ ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في وصول شعر ثم حفن على رأسه 3 حفنات ثم أفاض على سائر جسده ثم غسل رجليه. الحديث متفق عليه. حديث ميمونة كما حكى تقول من عندما زن الله يكي وانكا إذا ينا وانكا جنابة. ya ake wankan janaba muka ce muku na farko mutum ka samu ruwa a cikin kwanan da zaka wanka, ka juyo wannan kwanan haka, ka wanke hannuwanka sau 1, ka kuma juyo ka wanke hannuwanka sau 2, ka kuma juyo ka wanke hannuwanka sau 3. In ka wanke hannuwanka sau 3 yanzu sai ka sa hannun dama a cikin ruwa, ka ɗobo hannun hagu ka bar shi a waje, ka wanke gabanka azzakarinka da duk inda wannan abun ya taba, duk inda wannan mani ya taba ka wanke shi. Hannun dama yana ɗobo ruwa, hannun hagu yana wankewa, duka ƙarƙashin cibiya, ƙarƙashin menene, duka inda abun ya taba, wajen kafafunka, ka tattarunka, gaɓoɓinka, duka inda abun ya taba ka wanke. In ka gama ka wanke ka ƙare, in kana da sabili hannunka wanda ya taɓa wannan abun ka shafa mai sabini, in babu sabini ka shafa mai ƙasa, in babu ƙasa ka ɗobo ruwa kawai ka ɗaure shi da kyau sosai. In ka ɗaure hannunka na hagu, yanzu sai ka sa hannuwanka biyu cikin ruwa ka ɗobo, ka yi arwalla so ɗaya, ka yi arwalla ka wanke hannuwanka so 1, ka ɗobo ka sa a cikin baki, ka zubda, ka sa a cikin hanci, ka shaƙa, ka ɗobo ruwa ka wanke fuskanka, ka ɗobo ruwa ka wanke hannun dama so 1, ka ɗobo ruwa ka wanke hannun hagu so 1, ka ɗobo ruwa ka shafa ma kanka, ka je ka dawo ka shafa ma kunnuwanka. Yanzu hannuwanka su biyu sai ka sa su a cikin kwanan da ke da ruwan haka, ka yi haka, ka cucuɗa kanka. In ka gama hannuwanka su biyun ka tara su, ka haɗa su wuri ɗaya, ka ɗobo ruwa ka wanke kanka sau 1, ka kuma ɗobo ka wanke kanka sau 2, ka kuma ɗobo ka wanke kanka sau 3, kana cucuɗawa.
in ka ƙare ka ɗobo ruwa ka wanke ɓangaren jikinka ɓangaren dama, hannun daman jikinka ɓangaren dama duka tun daga sama har ƙasa kana wankewa kana cuccuɗawa, ka kuma ɗobo ka wanke ɓangaren dama sau 2, ka kuma ɗobo ka wanke ɓangaren dama sau 3, ka wanke ɓangaren dama duka sau 3, ka wanke ɓangaren hagu shi ma sau 1 kana cuccuɗawa, ka wanke sau 2, ka wanke sau 3 ɓangaren hagu shi ma sau 3. In ka gama ka wanke ƙahonka ta dama, ka wanke ƙahonka ta hagu, shikenan wankanka na janaba ya ƙare. Haka ake wankan janaba. Ke kuma mace idan jinin al'ada jinin haila ya zo miki, kin gama ganin jinin haila, kin yi tsalki kwana 5 kike, kwana 6 kike, kiga yanzu haila ya tsaya, yanzu wani ruwa hori ya hito miki mai nuna cewa kin yi tsalki, jinin ya daina zuwa, to ya kamata ki yi wankan haila. Haka ke ma mace idan kin aihu jinin aihuwa ya tsaya, kin yi tsalki, to ya kamata ki yi wanka na tsayawan wannan jinin aihuwa. Yanda ake wankan janaba haka ake wankan haila da kuma wankan biki da wankan komi da komi. In zaki wanka kawai in janaba ce, in haila ne sai ki sa niyya zan wankan haila a cikin zuciya, ba a gai a baki, niyya mahallu alqalbu, cikin zuciya ake ɗaukanta. Sai ki juyo wannan kwanan da ke da ruwa haka, ki wanke hannuwanki sau 1, ki kuma juyo ki wanke hannuwanki sau 2, ki kuma juyo ki wanke hannuwanki sau 3. Sai ki sa hannun dama a cikin kwano, ki ɗabo ruwa, hannun hagu yana wankewa, hannun dama yana ɗabo ruwa, hannun hagu yana wankewa, ki wanke dukkan wurin da kyau da kyau, ki wanke duk inda wannan jini ya taba, duk inda wannan abun ya taba, ki wanke shi da kyau da kyau. In kin gama hannun nan naki na hagu ki sa mai dan sabili haka, ki dan dauraye shi, ki sa ruwa ki dauraye shi. In kin gama ki dauraye shi sai ki arwalla so daya, ki ɗabo ruwa ki arwalla so daya. Kin sa ruwa cikin hanci, kin wanke hannuwanki so 1, kin ɗabo ruwa kin sa a cikin baki, kin zubda, kin sa a cikin hanci, kin shaka, kin ɗabo ruwa kin wanke fuska, kin ɗabo ruwa kin wanke hannun dama, kin ɗabo ruwa kin wanke hannun hagu, kin ɗabo ruwa kin shafa ma kanki, kin je kin dawo kin shafa ma kunnuwanki. In kin kai kafafunki ya kamata ki bar kawahu sai daga baya. Yanzu hannuwan naki su biyun ki sa su a cikin kwanon da ke da ruwan, ki haka sai ki ɗabo ruwa kuma ki wanke kanki sau 1, ki wanke kanki sau 2, ɗabo ruwa ki wanke kanki sau 3. Bayan kin ida ki ɗabo ruwa ki wanke ɓangaren daman jikinki tun daga sama har ƙasa sau 1, sau 2, sau 3 kina cuccuɗawa. Ki ɗabo kuma ki wanke ɓangaren hagu shi ma sau 1, sau 2, sau 3 kina cuccuɗawa. Ki wanke ƙafar dama, sa'annan ki wanke ƙafar hagu. Kenan haka ake wankan janaba da wankan haila. Ana son mata dan Allah in kika ƙare jinin haila, in kin gama haila, ya kamata ki wannan gashin kalmisan da ke gare ki, kitson da ke gare ki, ki banye kitson ki in mace za ta wankan haila. Idan mace za ta wankan haila ana son ta banye kitson ta. Za mu sake gwada muku yadda ake wankan janaba insha Allah. Na farko mutum ya ɗau niyya zai wankan janaba a cikin zuciya. Mutum ka juyo wannan kwanan da ke da ruwa haka, ka wanke sau 1, ka kuma juyo ka wanke sau 2, ka kuma juyo ka wanke sau 3. Sai ka sa hannun dama a cikin ruwa ka ɗobo ka wanke wurin da hannun hagu. Duka in ka wanke wurin da kyau ka ƙare, ka ɗobo ruwa ka yi arwalla sau 1. Yanda kake arwalla in zaka sallah, ka ɗobo ruwa ka wanke hannunka sau 1, ka ɗobo ruwa cikin baki ka sa, ka zuda, ka sa cikin hanci, ka shaƙa ka yata, ka ɗobo ruwa ka wanke fuskan ka sau 1, ka ɗobo ruwa ka wanke hannun dama sau 1, ka ɗobo ruwa ka wanke hannun hagu sau 1, ka ɗobo ruwa ka shafa ma kanka, ka je ka dawo ka shafa ma kunnuwanka. Bayan haka nan yanzu kai ma hannuwanka haka. In ka gama yanzu ka sa hannuwanka biyu cikin kwano, ka ɗobo ruwan ka wanke sau 1, ka kuma ɗobo ka wanke sau 2, ka kuma ɗobo ka wanke sau 3. In ka gama ka ɗobo ruwa ka wanke ɓangaren dama tun daga sama har ƙasa sau 1, ɓangaren dama sau 2, ɓangaren dama sau 3, ka wanke ɓangaren hagu shi ma sau 1, sau 2, sau 3 kana cuccuɗawa. In ka ida sai ka wanke ƙafar dama, sa'annan kuma ka wanke ƙafar hagu, jikinka ko ina ya samu ruwa, shikenan wankan naka na janaba yayi. To aka ce in mutum famfo gare ka na sama, dushi na sama, kuma an tada sallah, malamai suka ce ba laifi kana iya ka buɗe wannan dushi in ka watsa mai jikinka ko ina ruwa kuma wankan ka yayi. Ko kuma kana iyawa ka ɗauki niyya ka yi wanka kamar yadda muka nuna muku, ko da famfon sama ne. To wanda yayi accident ko hannun shi ya ji rauni ya ji kiyo, aka ce kai taimama. Allah yake wa in kuntum marda wala safar aw ja'a adun minkum min al-ghayt aw la muslimun nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba. In mutum bai da lahiya sai ya taimama. Ya ake taimama? Ka sa hannuwanka guda biyu akan ƙasa mai tsarki haka, sai ka shafa ma huskanka, ka shafa ma hannun dama hannun hagu. Taimama ya ƙare. Taimama haka ake yi. Da kayi haka, ƙasa wadda take mai kyau, ka ɗora hannuwanka su biyu bisa kan wannan ƙasa, sai ka shafa ma huskanka,
ka shafa ma hannun dama da sama hannun hagu daga sama shikenan sai ka je kai sallanka ko da janaba ta kama ka ko da wane ne in dai taimama ce haka zaka yi in kana da uzuri ba ruwa ko hannunka ya ji rauni ko ka ji wani accident ko wani ciwo haka zaka yi kenan Allah ya fahimtar da mu ya dinga irin ya kafo sunan islama hannai irke ban waran sai matakan iga arwallan da janaba irko mir fahamandi Allah ya karbi ayyukan mu a al'ummar musulmi muka ce addinin musulunci addinin tsafta ne ya kamata mutum ka zama mutum mai tsafta maza da mata kada mu bar kanmu da kazanta kada mu bar kawunan mu da wari da dauda ina ganin lokaci yayi annan zamu dakatawa inda muka yi daidai Allah ya bamu lada kuskuren da muka yi Allah ya yi mana wannan gidan talabijin mai albarka Allah ya sanya albarka a cikin wannan gidan talabijin wannan addinin mu Allah ya fahimtar da mu Allah ya gafarta mana kurakuran mu Allah ya bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin kasashen mu Allah ya ruha mana asiri Allah ya bamu damana mai albarka wa sallallahu ta'ala ala nabiyil karim subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh